kin sani cewa na soki ban so wata ƴa a duniya kamar yadda na soki ba. Sadiq, ina so ka san wani abu cewa wannan gyaɗan ta daɗe da ta fidda manta, sai dai kar a yi amfani da ita. Boza, ni ce, an ta ce min baki na ai. To da nake kula wasu maza Mubarak a ɗaki kake gani na da su? Ko kuma gani kai muna shiga wani gida da su? Wai ni dan Allah me yasa ɗa namiji yake da wannan halin ne? Daga zarar ya san ƴa mace, ita ma ta san shi a ɗa namiji shikenan sai wasu maganganu na banza da tunanin wofi. Look Mubarak, idan ma tunaninka haka ya baka akan mun riga mun san juna, ka rabu da ni, wallahi kayi kaɗan. Ki kwantar da hankalinki, barazana zaki masa. Ki ce mishi ke ma kina da evidence na abubuwan da ya faru. Muna ta ganin ci gaba da ake ta samu akan kasuwanci. Na ji ma kuna magana da Ubale akan za ku buɗe sabon ofis. Na ci alwashi sai na fitar da yarinyar nan a gidan nan. Tashi. Abbas yana cikin gidan nan. Na shiga. Abbas yana cikin gidan nan. Abbas yana cikin gidan nan. Ni ban san ya zan yi ba. Ina so wannan yaron ya rabu da wannan matar tasa.